Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a wannan channel namu na T-Wato TV. Masu sauraro muna muku fatan alheri, muna kuma taya ku addu'a, ko in ce ina taya mu addu'a baki ɗaya. Wannan ibada da muke, Ubangiji Allah ya karɓa mana, Allah ya sa ta zama hanyar tsira a gare mu. Yau mun zo muku da wani sabon application ainihin wanda zai taimake ka wajen warware matsalar da ya same ka, ko in ce ya samu wayarka, kamar abin da yake maimaita kanshi, abin da ya shafi hoto ko bidiyo ko document. To insha Allahu ka yi amfani da wannan application ɗin ba tare da ka sha wata wahala ba, za ka samu damar da za ka warware wannan matsala. Mu shiga cikin tutorial ɗin kai tsaye. Da fari dai za ka shiga Play Store ka yi downloading na shi wannan application ɗin. Shi wannan application ɗin an rubuta masa suna kamar haka: remove duplicate file. To insha Allah ka ɗauko shi, ga dai yadda logon shi yake, daga duplicate file remover. To insha Allah rabbi, kamar yadda kake gani haka za ka same shi. Idan ka buɗe shi sai ka taɓa kan wannan yellow rubutun, ga shi ne wannan yellow inda aka rubuta scanning. To sai ka yi scanning nashi. Yau to ga yanzu yana scanning kenan. Ɗan uwa, idan yau ka fara ziyartar wannan channel namu, ka taimaka ka danna mana subscribe, ka danna alamar ƙararrawar sanarwa. Insha Allahu za mu ci gaba da kawo muku irin wa'annan tutorial ɗin masu muhimmanci, wanda za su taimaka wajen harkar rayuwarmu baki ɗaya insha Allah rabbi. To kamar yadda kake gani yanzu yana scanning ne, yana ainihin watan kusan in ce yana bincika maka a ina zai gano maka matsalar wayanka, ina ne file ya maimaita kanshi. Kamar yadda kake gani dai insha Allah haka za ka ɗan yi haƙuri ka ɗan saurare shi. Sakamakon yanayi na harka irin wannan na technology baya da buƙatar gaggawa, sai an ɗan haƙurta mar insha Allah rabbi. Yawwa, to har yanzu dai insha Allah scanning ɗin ya kusa kammalawa. Alhamdulillah. To kamar yadda kake gani yanzu ya gama maka scanning. Yawwa, abin da yake faruwa yanzu ka gano maka ainihin matsalolin da ainihin wani lungu ne yake da matsala, ko in ce wani lungu ne ya samu abubuwan da suka maimaita kanshi. Kaga a media kawai akwai guda 29, a document 0, in ka shiga orders kana da guda 8. To yanzu bari mu fara shiga kan wannan media sai mu duba mu gani. Yawwa, to kamar yadda kuke gani ga shi nan dai, kaga shi da kanshi zai maka makin ga wa'annan hotuna da kake gani. Ka gani? Ka gani? Kowanne ga shi nan kana gani a takaice dai ya ainihin wata maimaita kanshi da kanshi. To kamar yadda ya maimaita kanshi da kanshi kuma ga shi nan an masa makin. To yanzu kawai abin da za ka yi shi ne ɗan uwa ka danna kan wannan kwando da kake gani na deleting. Kana taɓa sai ka sake taɓa yes. Yawwa, deleting duplicate image, please wait. To sai ka ɗan saurare shi. To yanzu ya gama goge maka ainihin wannan abubuwa a kowannensu da kake gani. Gashi kowanne ya koma guda ɗaya. Insha Allah rabbi za mu ci gaba da kawo muku tutorial akan ire-iren wa'annan abin da ya shafi harkar wayan Android. To yanzu sai mu je kan bidiyo mu duba mu gani akwai abin da ya maimaita kanshi ko babu. Kamar yadda kake gani a bidiyo namu ga shi nan akwai abin da ya kai kusan guda, aƙalla dai ga shi nan da yawa, kawai za mu ce sun tasamma guda 9. To kaga kamar yadda kake gani shi ma kowanne ya maimaita kanshi. To insha Allah shi ma haka za ka danna wannan ɗan akwati sai ka ce masa yes. Shi ma ga shi nan ya rubuta maka ya goge su. To sai mu koma kan ainihin audio kamar haka. Yawwa, to ka gani ainihin shi audio kanshi shi ma an samu abubuwan da suka maimaita kansu ga su nan
adadin su dai ya kai abin da ya kai kamar yadda kake gani. To yanzu shi ma dai abin da kai wancan shi za kamar yanzu kamar haka, dan ɗan akwatin ne ka danna yes. To insha Allah rabbi, to sai me anan document babu komai, sai mu je orders. A ainihin orders nan gashi nan mun samu abubuwan da su ma sun maimaita kansu kamar haka, irin su APK editor ga su nan, ga Chrome beta, da dai sauran abubuwan da suka maimaita kansu. To shi ma yadda ka yi wa an can haka za ka yi ka danna kan akwati kamar haka, sai ka danna yes. To ina ga insha Allah rabbi yanzu ba mu da sauran wani abu da ya maimaita kansa. Ɗan uwa a ci gaba da kasancewa tare da Atikulmatu TV domin kawo muku daɗaɗɗen shirye-shiryen mu akan tutorial da ya shafi Android ko kwamfuta. Ɗan uwa idan yau ka fara shiga wannan channel namu sai ka danna mana subscribe, danna alamar ƙararrawar sanarwa. Masha Allah.